ko ka san za ka iya sa saƙon ko ta kwana a kan wayarka? Ma'ana shi ne ka sa wani saƙo wanda kake so idan mutum daga zarar ya ɗauki wayanka tana ki zai gani a rubuce har ma ya karanta. Misali a ce wayanka ta faɗi, to da ta faɗi sai wani ya tsinci wayan, to daga zarar ya tsinci wayan ba tare da ya sha wahalan wani restart ɗinta ko ya wiping ɗinta don ya buɗe ya ga me a ciki ba, zai ga saƙon da ka rubuta. Alal misali ka sa address naka, number wayarka ko wani roƙon alfarma domin a dawo maka da wayanka, duk dai ma abin da ka sa ya danganta da irin tunanin ka. To dai ba tare da na cika ku da wani surutu ba, mu je ku ga yadda za a yi. Da farko za ka nemi settings na wayarka kamar haka, za ka shiga settings, daga zarar ka shiga settings sai ka nemi display, gashi a nan kamar haka. Kana shiga display daga nan ƙarshen ƙasa ga wani guri da aka rubuta lock screen display. To kai ta iya yiwuwa a naka ba lallai gwado ma a ƙarshen ƙasa ba, amma dai a cikin display na cikin settings na wayarka za ka shiga ka nemi gun da aka sa lock screen display sai ka shiga kamar haka. To gashi daga nan sama an ce lock screen, shi ma za mu zo mu yi bayani a kan shi wannan lock screen ɗin. Yanzu muna bayani ne akan wannan lock screen message. Za ka shige shi kamar haka. To kasancewa mu mun riga da mun rubuta tun ba yau ba, shine kuka ya zo da rubutu a kai. To amma kai in baka rubuta ba za ka gan shi empty ne kamar haka. Bari mu goge. Za ka gan shi empty ne kamar haka. Gashi suka ba mu misali suka ce EG Joyce Android, ma'ana wannan wayar mallakin Joy ne. Wannan S ɗin gaban Joy ɗin yana indicating cewa wayanta ne. To kai ya danganta duk wani abun da ka sa ra'ayinka ne. Za ka iya sa adireshinka, number wayarka, roƙon wani alfarma domin duk wanda ya tsinci wayanka ya taimaka ya dawo maka da shi. Idan har Allah ya sa ka samu mai imani ka ga ba tare da ya ma wani wiping ko ya taɓa ma wani abu ba, ko da ya bi wannan instruction da ka sa masa akan lock screen message ya samu ya kai maka wayanka. To duk ma dai abin da ka rubuta, yanzu mu bari mu kashe ku ga abin da muka rubuta a nan, ku ga yadda muka rubuta shi. Gashi muka ce please if you found this phone lost contact this number. Idan ka samu wannan wayan, idan ka tsince ta, ma'ana da Allah ka taimaka ka kira wannan number, shine abin da muka rubuta. To bari mu kashe ku gani yadda dai displaying. Gashi kamar haka. To gashi kamar yadda kuke gani yana tafiya akan